Ga wasu ƙasaitattun fina-finan Indiyan Hausa daga kamfanin Yufouf Zamani. An fara sai kuma barka da sallah, sannan da akwai katanga, na gaba kuma tarko. Waɗannan fina-finai ne na musamman. Zarra, Gagare, Ayya, Yufouf Zamani. Kada dai in cika ku da surutu. Waɗannan fina-finan baki ɗaya ba za ka same su a ko'ina ba. Idan kana son samun su kuwa sai kana cikin group namu na BIP, group wanda ake biyan kuɗi a shiga group namu na Indian Hausa. In ma ka san baka ciki kuma kana sha'awar shiga wannan group ɗin, to ga number da zaka ɗauka nan kawai ka yi magana akan WhatsApp. A duk inda kake, a kowace ƙasa kake, kawai ka sankama wannan number ka yi magana akan WhatsApp ka ce kana son kai ma shiga group namu na BIP, group wanda ake samun fina-finan Indian Hausa. Amma fa ka sani ba kyauta ake shiga wannan group ɗin ba. Duk wanda yake buƙatar shiga wannan group ɗin, kafin ya mana magana ya tabbatar da cewa kuɗi ake biya. Kawai ka ɗau number ka yi magana bisa WhatsApp, ka yi salam ka ce kana son shiga group na fina-finan Indian Hausa. Za a tura maka yadda tsarika suke, ka biya kuɗin ka, sannan a san baɗa numban ka a ciki. Duk wasu fina-finan Indian Hausa da kake so, ba iya waɗannan da nake muku bayanin su yanzu haka ba, a'a duk wasu fina-finan Indian Hausa da suka fita baka kalle su ba da kuma za su fita nan gaba, to za ka same su yanzu haka a cikin group namu in dai sun fita. Sannan kuma in za su fita ma kana cikin group sai dai ka ga an watso su, wanda ya yi maka shi zaka dangwala ka saukar a wayanka. Kamar dai yadda kuka ga misali daga gefen waɗannan fastocin, za ku ga fina-finan da na lissafa muku nan, kowanne da sunansa da megansa. Daga ka taɓa wannan kibiyan za ka ga fim ya juya ya sauka akan wayarka, za ka je ka kalle shi ko kuma ka tura ma duk wanda kake so ka tura ma. Dan haka a maimakon ka tsaya bata kanka lokaci kan YouTube video mai kana satin ɗin fim ɗin Indian Hausa baka samu, sai dai kai ta ganin tallace-tallacen mu, to gaskiya wannan tallan ba ƙarya ba yaudara a cikin sa. Ka gwada kai da kanka, za ka tabbatarwa da kanka.